Masu kallo barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirye-shiryenmu na zamantakewa, inda wannan shiri yake gayyato muku manya-manyan malamai domin su amsa muku tambayoyinku ko kuma su yi muku fashin baki akan wasu mas'aloli. A yau muna tare da Dr. Muhammad Awwal. Malam barka da zuwa. Ya gida ya al'umura. Alhamdulillah. Masha Allah. Akramakallah, tambaya ta farko take cewa menene hukuncin mata masu fita ba tare da izinin mazajensu ba? Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wannan mai tambaya yake tambaya, baya halatta ga mace ta fita daga gidan mijinta ba tare da izininsa ba, sawa'un yana gari ko baya gari. Wajibi ne ta nemi izininsa, musamman ma a wannan lokaci da wannan zamani da muke ciki na kafafen sadarwa wanda suke mabambanta. Ga sunan da akwai hanyoyi mabambanta da za a iya wato sanar da miji don ya bada izini, kamar misali a kira shi ta hanyar waya, ko kuma a tura mishi da voice message ko kuma text message in ya gani, ta WhatsApp kenan, ko kuma text message a tura masa in ya gani ya ba da izini a tafi, to sai a tafi. In kuma bai ba da izini ba, to a zauna, domin umarnin miji wajibi ne. Wajibi ne mace ta bi mijinta da'a, ta yi masa biyayya cikin abin da bai saba wa Allah maɗaukakin sarki ba. Kamar yadda mun sha faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ta'atu fil ma'ruf, wato ana yin da'a ne cikin abin da yake sananne a shari'a, kuma ya zama wajibi ta yi masa wannan da'a idan ya ce ba za ta tafi ba. Sa'annan akwai maganganu da wasu malamai suke wato istithna'iyat wurin cewa akwai halin da zai kai mace za ta iya fita ba tare da izinin mijinta ba. Kamar misali tana cikin gida, gobara ya kama a gida, kaga nan ba za a ce sai an jira miji ya ba da izini a fita sannan a fita ba. Ko kuma ya zamanto ba ta da lafiya, ta yanki jiki, ta faɗi, kuma aka ce a batta a gida ana iya rasa ta. To nan kaga za a iya fitar da ita a kai ta asibiti, sawa'un da izininsa ko ba izininsa. Ko kuma ya zamanto cewa ba ta da abinci, babu kuma hanyar da za ta kai, ko ba ta da wata hanya da zai kawo mata abinci, ba wani da za ta nema ya kawo mata abinci. To nan ka ce ya kamata ta nemo abin da za ta ci. Ta je ta nemo abin da za ta ci, domin ba za ta zauna a gida ta mutu ba. Wasu malaman suka karasa da cewa kamar misali mijinta yana duka misali, ya zo zaga zai hallaka ta, to kaga nan ba za ta nemi izini ta ce, tana iya ta fita kawai ba tare da